Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu mai suna daga duniyar Kannywood. A cikin shirinmu na yau za ku ji cewa wannan shahararren shirin wanda kuka fi sani da Izzar Su ya samu lambar yabo a wajen hukumomin da suke kula da al'amuran Kannywood. Shirin dai ya samu wannan lambar yabo ne ta ɓangarori da dama, musamman jaruman da suka taka rawa a cikin shirin. Wacce ta samu wannan babban lambar yabo na ɗaya ita ce Hajiya, ma'ana wadda take taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shiri. Mutum na biyu kuma shine akawunta, wanda shine kusan jigo a cikin wannan shiri na Izzar Su, da kuma manya-manyan jaruman da suka taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shiri na Izzar Su. Wannan shiri na Izzar Su shine shirin da aka taɓa bawa lambar yabo wanda ake mai suna episode. Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.